na kusa ne gan shacin. Yanzu na zo gaba da kan abincin da kuna ci ba irin na wanne ba. Gaskiya ne. Ba mu ka duba iska ma anan in ka ji iska. Gaba ɗayan ta bata da wanda daɗi anan. Mata na ya dage sai na koma da shi gida. A dole. Ka zo ka dinga gasa ta anan malam. Ka gani mata na ya yi. Gaba ɗaya mace ka ga jiki ya mu ya caccanja duk ta rame malam ya kace wani. Wallahi ka koma da ita garin nan iyayenta ba su bari ka dawo da ita wallahi. To mata na yana ta kawo korafi. Wai ya ce ya kai sati 4 bai ci doya ba. Kai na za ga doya nan. Ka gani? Da tidugui. Assalamu alaikum. Ya ne? Yawuya. Ya garin ne? Normal. Wannan abokina Ina ka labari wannan dubbulayi ne ba jina yake ba. Ina jin ka me ya faru? Kuma ya takura zan mai yawo. Ya haƙuri Ka san me ya faru? Ina jin ka. Na bi ta bayan layi. Nan bayan barakwai. Daga wasu tsofaffi da ɗan gemu haka. Tsofaffi. Sai na ɗan tsaya ina ɗan jin zigaga ne. Sai ni suna taɗin Korodi Bello. Korodi Bello ce na ce to ai ko ba wani yanzu da yanke cikin maye. Ni ban san wata cuta Korodi Bello ba yine na garzejin na ai iko Allah wannan sabon cutar da ake magana ke nawa Korodi Bello. Ita ake ba. Da Allah aikin banza da Allah kamar ta su. Yanzu zan gangara gida ne kaga. Me ya faru da labari kenan? Sun ce akwai wani takunkumi da ake sawa. A hanci. Kai ba kura ba sa ma takunkumi. To ai kaje ka ta sawa. Da Allah ji wuce muna fira. Ka san wannan hiba ma yake ba wani cuta wai kwamar banda ne ko mene ake cewa. Wai ya shigo wai kwamar bello. Aya abocina. Wance me na cewa? Wai wata cuta ne wata higo kwamar bello. Shi me ne ta nayi? Wai kashe mutum take yi. Kai! Allah da iko da na sani da bai zo nan haka ba. Ai mu nan da kake gani muna zaman lafiya. Zaman lafiya dai a garin nan namu. Ku cuta da yana. Zaman lafiya inda ka san an watsa mana ruwan kawai dai a garin nan. An dai zaman lafiya ne. Ina ne zan ajiye matana? Ban koma da shi gida ba. Dan gwari kawo ta gidana. Akwai mai sela ba. Ka kawo ta gidana dan gwari. Ba gare korin bon kasuwa na samu. Dan boye ma ita. Gare korin bon kasuwa na samu. Dan gwari kaga cinta, kaga shanta. Hai nan. To dan gwari lahi tallahi in dai zaka koma gidan da kawo mai ijan matanka. Kamar ta da wani corona Comrade Bello nan wani cuta Comrade Bello. Mu ba zai zo mana nan ba Comrade Bello. Saya. Abocina wai menene ana ce kula da be. Wai wani cuta? Abocina kaga wani halitta. Abocina ni ba sai da wannan ba magana irin na ai kurma ne kai kamar so a nan mana kamar so a nan ai dan yarbawa ai kakanka ta yi ki saka menene yana cewa ai wannan shi kurma ne ai ya jin magana oce ai kakanka assalamu alaikum nagode ai na taba kana alheri yana taso ka ji akwai wani dan siyasa ana ce mai malam sabba mai tsatsubai abin da yana so menene ya rubuta ji ciwo na oke yana maganan wai assalamu alaikum wai bai ci abinci ba yana neman taimakon dai abinci kenan ma'ana su yana neman abin da zai ci mawa yawa dan kudin yawa na gane abin da shi da kurma ne yayi yawa za ta taimaka yawa karka da mu yawa mene kana gani za ba shi kai mallan sambu wannan tsohon dan siyasa nan kana jin labarin shi ai muna ji labarin shi ina ji labarin ya ce a nemo mai zuciyan kurma da ƙashin gadon bayan kurma za a samu kuɗi kai